idan ka samu shareit a cikin wayanka, yadda shareit ɗin yake aiki shine zai na taimaka maka wurin samun kati dai haka da though yana aiki da data amma za ka samu katin da za ka sayi datan kuma ka samu katin da za ka yi kira da shi. So abun yana ɗan taimakawa. Just that kawai yana buƙatar lokaci ne kawai, lokacin ka ne. So yadda abun yake shine idan ka samu shareit wani ya tura maka ko kuma ka downloading ɗinsa daga Play Store. Idan ka downloading ɗin shareit ɗin daga Play Store sai ka installing ɗinsa. Idan ka installing ɗinsa kamar yadda kake gani na installing ɗin shareit ɗin gayi nan a nan wurin na installing ɗinsa. So daga nan kar ka shiga cikin application ɗin ba tare da ka buɗe datan ka ba. Sai ka buɗe datan ka yadda idan ka kunna data shikenan sannan za ka iya zuwa sai ka shiga cikin shareit lite. Gashi nan. Kana buɗe shareit lite zai buɗe maka a haka. Da ya fara buɗe maka a haka, wani kafin ya iso maka wannan wurin yauwa to kamar yadda kuke ga ya nuno wannan advert ɗin, to haka abun yake. Yana nuno maka advert ɗin nan, so zai baka daman ka danna get it ɗin nan, sai ka danna get it ɗin. Idan ka danna get it ɗin zai kawo maka wannan fiskan. So zai nuna maka wannan plus 20 bucks ɗin nan sai kuma is equals to 100 naira. Daga nan abin da ya kamata, abin da next thing you will do is sai ka clicking akan wannan claim ɗin nan. Idan ka clicking akan claim ɗin nan zai nuna maka waƴannan abubuwa guda uku. So it depends on me kake da shi akan wayanka. Idan kana da Google account akan wayanka za ka iya shiga na tsakiyan nan. In kuma baka da Google account akan wayan za ka iya shiga phone number ɗinka. Za ka iya sawa da phone number ɗinka kamar yadda kake ganin ga nan phone ɗin a nan. Ko kuma in baka da phone number ko kuma in akwai Facebook account akan wayan ma duka za ka iya shiga. So sai ka zaɓa ɗaya duk wanda ka shiga da shi yana da yayi shikenan. So yanzu a nan za mu gwada shiga da Google account. Idan mutum ya shiga da Google account kana danna Google account ɗin zai nuno maka wannan. Zai nuno maka Google account ɗin da ke kan wayan. So ni ga nan kusan Google account kusan guda 7 ne akan wayana. Amma guda ɗaya ne kawai wanda zan zaɓa na yi aiki da shi a yanzu for now. So kamar yadda kuke gani a cikin wannan sai in zaɓa a misali kamar na zaɓa wannan Adamu Ibrahim ɗin nan. Idan na zaɓa Adamu Ibrahim ɗin nan gashi zai nuna min yauwa zai nuna min ga nan successful login. So dama na yi abun, dama ina kan yin abun. Amma in ace farkon yi ne idan baka taɓa yi ba, so abun da za ka yi shine ga nan wasu abubuwan da suke nunawa wannan a sama ɗin nan. Na farko wurin inda ka ga 28,635 ɗin nan, 35 diamond ɗin nan za ku gan shi zero ne a farko idan farkon shiga ne. Sai kuma inda aka rubuta wannan times zero ɗin nan a jikin wannan box ɗin nan shi kuma zai nuna maka 25. Wannan bonus ne wanda aka baka na 25. So waƴannan abubuwa na sama ɗin nan dukansu su akwai amfanin su. So na farko abun da za ka fara yi bayan ka login successful shine akwai code ɗin da za a baka shi kamar yadda zan rubuto maka shi za ka yi amfani da shi. Za ka sa shi a wurin friends code ɗin nan. So idan ka taɓa friends code ɗin nan zai nuna maka please input the invitation code. So a wurin sa invitation code ɗin nan code ne wasu code ne guda 6. So idan na baka wannan code ɗin sai ka sa shi a wurin. Idan ka sa shi a wurin nan kana danna submit ɗin nan na ƙasa ɗin nan. Kana danna submit na ƙasa ɗin nan. So zai baka diamond 6,000. Diamond 6,000. Ni ma wanda code ɗin nawa ne na baka ka sa ɗin. So ni ma za a bani diamond 6,000 ɗin nan. Kai ma za ka samu ni ma zan samu. So haka dokan abun yake. Idan ka gama da wannan ka samu diamond ɗin 6,000 ni ma na samu diamond ɗin 6,000. Daga nan kuma abun da za ka yi next shine za ka yi ta tattaɓa kan wannan to inda na ce maka za ka samu 25 ɗin. Kawai inda wannan zero yake kai a naka idan sabo ka fara yi zai nuna maka 25 ne. So za ka yi ta taɓawa kana taɓawa sau ɗaya sai ka jira shi.
zai nuna maka bonus ɗin da ya baka. Kana taɓawa sau ɗaya zai nuna maka ka samu ko wani 200 ko wani 350, wani lokaci zai baka zero ne ma. Amma dai duka dai ba damuwa. In kana da network mai ƙarfi, idan sun ƙare shine zai nuna maka wannan ops ɗin nan no chest. So shine abun da zai nuna maka in sun ƙare kenan. Kuma duk taɓawan da kai ko 400 ko 100 nawa suka baka zai dawo wurin wannan inda nake da 28,000 ɗin nan, zaka ga wurin ya ƙaru. Haka abun yake. So a haka a haka a haka idan kai ta yi kai ta yi kai ta yin wannan duka a rana ɗaya, idan kai ta yin wannan duka zai baka, idan kai ta yin wannan duka zai na adin maka akan wannan 28 ɗin nan. A inda nake da 28 ɗin nan zai yi ta adin maka, zai yi ta adin maka. Idan wannan ya ƙare yadda za ka yi ka samu wannan inda ake da tamus zero ɗin nan, inda za ka iya ƙarawa shine sai ka taɓa wannan crazy chest ɗin nan. Crazy chest ɗin nan shi kuma ana ba da shi duk bayan awa ɗaya ne. Duk bayan awa ɗaya ana ba da crazy chest. Crazy chest zai nuna maka chest ready. To idan ya nuna maka chest ready zai nuna maka start to claim. So nan daga a nan wurin kuma shiryawa za ka yi don abu ne wanda yake buƙatan dannawanka da sauri sauri. Akwai dai a bidiyo na gaba dai zan nuna maka yadda za ka yi, yadda akwai application ɗin da za ka downloading zai na maka abun da sauri sauri. Kai ne kawai za ka setting ɗinsa, zai nuna maka wani ɗan ƙaramin point wanda za ka ajiye a wurin start ɗin nan. Sai ka danna play kawai zai na maka mining ɗin da sauri sauri. Yana gama idan time ɗin mining ɗin ya tsaya sai kai ma sai ka tsayar da shi shikenan. So amma in a next video dai zan nuna maka yadda ake yin wannan. So a nan yadda za ka yi shine sai ka taɓa start to claim ɗin nan zai na ƙirga maka wannan number. So sai ka yi ready, sai ka danna abun da sauri sauri. Sauri sauri yake son sosai. Ka ga yanzu na samu 4.3 kuma time ɗin ya ƙare. So yanzu wannan daga nan kuma za ka yi back ko kuma ka danna wannan arrow, wannan alaman cancel na wannan angle ɗin. Kana dannawa shikenan. So daga nan kuma ka ga yanzu ya ƙara bani wani chances ɗin yin wannan chest ɗin kuma again. So sai in ƙara dannawa zai ƙara bani wani chance ɗin kuma again. So abun wani lokaci samun bonus ne kawai ana samun abun sai kai ta yi da sauri sauri. So yanzu ya ƙara bani 4 kenan. So daga nan zan iya fita. Idan na fita zai nuna min countdown. So wannan countdown ɗin yana amfani ne da lokacin wayanka kuma awa biyu ne abun. Idan ba ka yi na awa na farko ba za ka iya yin na awa na farkon a awa na biyu. Ka ga yanzu kamar yadda ya nuna min 34 minutes ɗin nan yana amfani da kamar yanzu ai ƙarfe yanzu a fiskan wayan ai saura minti 35 ne huɗu yayi. To wannan ɗin shi ma wannan ɗin kamar suna tafiya a tare ne, suna tafiya a tare. So duk wani minute ɗin da kake da shi a nan shine zai baka. Idan wannan minute ɗin ya sauka ya ƙare gaba ɗaya to a wurin zai bani daman na ƙara mining, zai ƙara bani daman na ƙara yin wannan abun chest ɗin nan da sauri sauri ɗin nan. So daga nan kana gama wannan kowane bayan awa ɗaya ka dawo ka duba. Kowane bayan awa ɗaya ka dawo ka duba wannan abun zai na baka daman ka yi chest ɗin. So daga nan sai ka fita back ga nan wannan arrow ɗin ko kuma ka yi back a wayanka duka ɗaya ne. So daga nan za ka ga wannan number abun nan ɗin sun ƙaru a nan. Kun ga kamar yadda na yi na farko sun bani 4.3 amma sun approximating ɗin abun ya koma 5. So na biyu kuma sun bani 4 ne. So sai suka haɗa min dukansu sun zamanto 9. So yadda ake yin abun kenan. Daga nan kuma 9 ɗin nan yanzu idan na taɓa 9 ɗin nan sau ɗaya za ku ga abun da zai nuno min. Ka ga ya bani 333 diamond collected. So daga nan kuma sai ga nan arrow ɗin nan sai mutum ya danna sai ya fita. So sai ka ƙara dannawa kuma again.